in kuma da cikin su ɗaya ce take ƙarya ɗaya gaskiya wacce ce ƙaryar wacce ce gaskiyar ku duba al-fatuhu juz'i na 7 shafi na 696 da 91 afwan sai na tarakkal ada ga lafazin da yake faɗa kuna jina al-hadisu ya ati sharhuhu fi kitabin nikahi ku biyo ni kitabin nikahi anan ba magana ku biyo ni kitabin nikahi bayani yana kitabin nikahi subhanallah naje lamari ya lalace Allah gafarta mana nace cika riga zakai da iska kawai abinda ka saba zakai ku biyo ni kitabin ne je to mu je kitabin nikahi yana nan ga na te kan kanta na dauko juz'i na 9 magana na tana shafi 280 zuwa 283 lam ara shay Allahu silatun bi hadhihi al-arqal wannan rigimar da nake nema wai shin a makka aka yi ko a madina in kuma duk biyun aka yi ya za mu yi mu hada wallahi bai buta kanta ba illa ƙara kwabaruwa kawai wasu shirme-shirme da ya tabi ga rigimar ta gaskiya wanda ita ya guda a nan sai ƙara kwabaruwa abu na ɗaya ka ƙara kwabaruwa shine hari kan ƴaƴan ma'aiki shine hari kan ƴaƴan ma'aiki juz'i na 9 shafi 280 wajadtu yajni ala ibn ar-rasul sallallahu alaihi wasallam imamun ali bin husayn bin ali bin abi talib bin fatimatu zahra bintur rasul alaihi salatu wasallam yana nuna cewa wannan kissar shi ma maulana ali bin husayn bin ali ai an ruwaice ta gunsa wai ya ce jauzajani ya ruwaito akhrajal jauzajani fi tarihihi jauzajani ya ruwaito a tarihinsa min tariqiz zuhuri an ali bin husayn bin ali wannan riwaya an yi ta daga ali dan husayn daga ali qala ali dan husayn dan ali yace kana muhannasun yadkhulu ala azwajin nabiyyi yuqalu lahu haitu akwai wani dan Daudu da yake shiga gurin matan Annabi sunansa Haitu inji wai Ali dan Husayn dan Imam Ali jama'a za ku yi mamaki idan na ce muku wannan kissar kirkirar ta kaskalani babu ita nan kuma lil asafa ta jauzajanin iya bahasi na amfani yayi da shi saboda ya san bakakkiyayyarsa ga Al-Baiti in yace jauzajani ya ce dama yan shiya ba za su tsaya bin sawun magana ba sun san zai aika shikenan ya bar da sawun magana dan haka ya ar jauzajani amma ina kalubalantar waɗanda suka samu su kare ni na sami ta kirkirar ta hikimar kirkirar ta shine yana sanya kadar da yan shiya daga wannan gurungun duman magana kar su caji ahlus sunna da ita jifan gidan ma'aiki da dabdalar ɗan Daudu sai ya kirkiri cewa jauzajani ya ruwaita ta kan zuhuri a can a cikin isaba ma ta yi daga auza'i daga zuhuri saboda me ya san shi'a suna da rigima da jauzajani suna tuhumar sadakin ƴaƴan manzala suna da rigima da zuhuri suna tuhumar sadakin ƴaƴan maki sai ya rakkaba isnadi daga jauzajani ta kan zuhuri sai ya ce zuhuri kuma din nan ana cewa yayi ruwaya gun Ali bin Husayn ƙarya ne kage-kage kawai ya ta yi na ɓata sunan al-imam Ali bin Husayn Zainul Abidin duk riwayoyinsa daga Zainul Abidin na ƙarerayi ne to yanzu yau ga wannan ku sa min ita al-lissafi asqalani ya kirkiri wannan dan abu biyu tar ƴan shi'a daga tuhumar su ƴan sunna da hari kan ma'aiki da wannan kazamar magana sai kirkiri isnadi ta kan nasibawan cikin sunna da shi'a'in suka ji sunansu ba za su yi shakkun magana ba balle su bi sawunta al'amarin da yasa nake ganin sun dabara sa ta ci ban samu sun bi sawun magana ba da ku sun bi ta da sun gane bononoye musu